subhanallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'una mero mun ga ta kanmu subhanallahi shi yasa kullum ake addu'a Allah ka raba mu da mugun ji mugun gani me ya faru tashin hankali mana wanda ba a samun rana ha gobara gidan garbati gobara mana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ke kin ga yadda wuta take ci bal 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 inna lillahi wallahi sai kin tausaya musu gobaran nan da nake gaya miki jirajirai biyu da aka haifa yan biyu duk sun kone yaro dan yaye ya sale tinkiya ta kone da kyar suka fito gobara an kira kwana ma wayarsu babu barin gaya miki ba mu ga ta zama ba daga gidan nake saboda haka abinda nake so da ke ki maza ki ɗauko mayafinki ki tafi kafarsu ki je ki shiga ki je ki musu jaji to shikenan ai mai gida wannan abu ya samu ko baka nan zan dau mayafi na je in duba su balantana kuma ga ka a gari haƙin makotaka ko ba mu san shi ba mai wa mutum jaje ai almuslimu akul muslimu musulmi dan uwan musulmi ne mala ki je ki ɗauko mayafinki ki zo ki tafi ha